lafiya a riritawa, a lafiya a bar alkintawa. Yadda ake samun ɗa namiji ko ya mace. Shi da ruwan maniyin namiji kan iya kasancewa X ko Y. Kwan halittar mace kuma kan iya kasancewa X. Idan maniyi X ya haɗu da kwan mace X, to za a samu XS kenan, wato baby girl insha Allah. Idan kuma maniyi Y ya haɗu da kwan mace X, to za a samu YX wato baby boy insha Allah. Bayan haka maniyin mace yakan maniyin namiji Y yana motsi da sauri fiye da X, amma yakan mutu cikin 24 hours. Maniyin namiji X yana motsi a hankali, amma yana daɗewa bai mutu ba kwana 3 zuwa 4. Don haka idan kuka sadu a cikin wasu ranakun kafin fashewar kwaya-kwayan haihuwar mace wato ovulation, mafi yawancin maniyin namiji Y yakan mutu ya bar X don ya haɗu da kwan mace X, inda insha Allah za a samu mace. Idan kuma kuka sadu a kwana 3 bayan ovulation, to maniyin namiji Y zai haɗu da kwan mace X saboda ya fi X gudu kamar da na faɗa a baya, inda insha Allah za a samu namiji. Tunatarwa, Allah subhanahu wata'ala shike halittar abin da ya so kuma a san da ya so. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa sani yadda yake samar da halittarsa. Wannan bincike ne na masana.